Jama'a barkanku, ɗimbin gaisuwa mai talin albarka. Ƙungiyar Dattawan Arewa ta buƙaci Shugaba Tinubu da ECOWAS su cire takunkumi akan Nijar domin samun damar tattaunawa. Ƙungiyar ta ce cire takunkumi shine zai bada damar tattaunawa da kuma dakile yakin nahiyar Afirka. Ƙungiyar ta ce cire takunkumi shine zai bada damar tattaunawa da kuma dakile yaki a nahiyar Afirka. Ta shugaban taron Professor Ango Abdullahi ya ce dawo da Bazoum da tabbatar da dimokuraɗiyya a Nijar ya zama dole. Ya ce dole ECOWAS ta bi dukkanin hanyoyin kawo maslaha kafin ɗaukar matakin soji a ƙasar. Abdullahi, wadda kakakin kungiyar Dr. Hakim Baba Ahmed ya wakilta, ya ce kariyar Muhammad Bazoum da dawo da dimokuraɗiyya a Nijar ya zama dole. Dole sojin Najeriya su yi biyayya ga ECOWAS a matsayinsu wadda suke karkashinta. Ya kamata a fara tattauna batun Bazoum da kuma sojojin mulkin jamhuriyar Nijar cikin gaggawa. Ango ya kara da cewa kamar yadda Tribune ta rawaito Tinubu a matsayinsa na shugaban ECOWAS dole ne ya samu hanyoyin bin abin a hankali don kada ya yi abin da zai shafi 'yan Najeriya da ke Nijar. Kuma ya kamata Najeriya ta cire dukkanin takunkumi da ta saka wa Nijar don samun damar tattaunawa. Abdullahi ya ce amfani da karfin soja a Nijar ba zai haifar da ɗa mai ido ba, kuma bai kamata Najeriya tsunduma a ciki ba. Kungiyar ta roki 'yan Najeriya da Nijar da kuma shugabanni kada su yi wani abu da zai ruguza mu'amala mai kyau da kasashe ke da shekaru da dama. Sojojin da ke mulki a Nijar na ci gaba da neman goyon bayan kasashen Afirka ta Yamma waɗanda su ma ke karkashin mulkin soja. Rahotanni sun bayyana cewa wata tawaga da sojoji suka tura ta isa Gini a ranar Asabar. Kafin haka, sabon ministan tsaron Nijar, Janar Saifu Mudi, ya isa Mali a ranar Juma'a cikin wata gajeriyar ziyara. Kasashen Mali da Burkina Faso da Gini da ke Afirka ta Yamma dukkaninsu karkashin mulkin soja, kuma sun sanar da goyawa Nijar baya idan dakarun ECOWAS ko na wata kasar waje suka kai wa sojojin hari. Har yanzu kungiyar raya tattalin arzikin Afirka ta Yamma ECOWAS na ci gaba da yunkurin diplomasiya don sasanta rikicin siyasar duk da barazanar amfani da karfin soji don takawa sojoji karkashin Janar Abdurrahman Chiani. A gefe guda kuma fitattun mutane da kungiyoyi a Najeriya na ci gaba da nuna adawa da yin amfani da karfin soji da shugaba Bola Ahmed Tinubu a matsayinsa na shugaban ECOWAS yake jagorantar yunkurin. Firaministan Jamhuriyar Nijar da sojoji suka nada Ali Muhammad tare da wasu membobin majalisar mulkin soja biyu suka ziyarci kasar Chadi domin tattauna da shugaban kasar Janar Muhammad Idris Deby, wadda ya bayyana a matsayin fuskar dimokuraɗiyya ta gwamnatin soja. Ya ce yanzu kasar a karkashin gwamnatin mulkin soja, inda ya ce a shirye suke tattaunawa, sai dai ya ce gwamnatin mulkin soja za ta yi magana ne kawai da kawayensu waɗanda ke mutunta gwamnatin Nijar. Shugaban kasar Chadi Deby ya yi kokarin shiga tsakanin sojoji na Nijar da hambararren shugaban kasa Muhammad Bazoum don shawo kan lamarin. Kasar Chadi ta kuma ce ba za ta shiga duk wani matakin soji da za ta ɗauka kan jagororin juyin mulki ba. A ranakun Alhamis da Juma'a ne manyan hafsoshin sojojin kasashen yamman Afirka ECOWAS kana a birnin Accra, kasar Ghana, domin tattauna halin da ake ciki a Nijar. Thomas من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد فيا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ba zan ɗauki dogon lokaci ba domin akwai darasi da babban limamin mu ya saba yi mana, kuma za a ci gaba da wannan darasin Allah madaukakin sarki ya amince. Muna addu'a Allah ya sa albarka, amma akwai bukatar na ja hankalin mu tare da yi mana kira gaba daya. Babban matsalar ta dauki hankalin al'umma a cikin waɗannan satuttuka shine matsalar da ta shafi ƙasar Nijar, inda aka samu sojoji ƙarƙashin jagorancin wani babban hafsan soja da ake cewa Abdurrahman Tishani suka hambarar da gwamnatin shugaban farar hula na ƙasar Muhammadu Bazoum, wanda wannan ya jawo cece kuce mai zafi tsakaninsu da ƙungiyar ECOWAS
ta ƙasashen Afirka ta yamma, wacce mai girma shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Bola Ahmad Tinubu yake jagoranta, wanda har ya kai ga ECOWAS ɗin ta yi barazanar ɗaukar mataki na ƙarfi. Idan aka ce ɗaukar mataki na ƙarfi, to abin da ake nufi shine ɗaukar mataki na soja, kai hari da yaƙi zuwa ga ƙasar Nijar. Wannan yunkuri na ECOWAS ya tada wa mutane da dama hankali, musamman a nan Najeriya. Ba Najeriya kawai ba, duka ƙasashen Afirka idan ka je haka ne. A Najeriya ma, musamman Najeriya ta arewa, ƙarshe matsalar ma ta zama ta Najeriya gaba ɗaya, ba matsala ce da ta shafi musulmi kawai ba. Ya kai ga hatta waɗanda ba musulmai ba a nan Najeriya sun fito sun nuna rashin goyon baya su akan kai wannan hari. Idan ba ku manta ba, wannan ya jawo manyan maluma na wannan ƙasa suka haɗu suka tattauna a nan birnin tarayya Abuja, suka kuma nemi izinin ganin shi shugaban Najeriya Alhaji Bola Ahmad Tinubu a matsayinsa na shugaban Najeriya, kuma a matsayinsa na shugaban ECOWAS, inda suka tattauna da shi a nan gidan gwamnati, a fadar gwamnati. Suka kuma nuna masa rashin goyon baya na kai wannan yaƙi ko kai wannan hari. Dalilan da suka gaya wa shugaban ƙasa, dalilan sun kama hankalin shi, wanda wannan ya jawo ya ba maluman dama su shiga tsakani wajen ganin yadda za a yi sulhu tsakanin ECOWAS da su shugabannin soja da suka karbi mulki. Masu bibiya a social media sun ga zuwan wannan tawaga jamhuriyar Nijar da kuma irin karɓar da aka yi musu, kuma suka tattauna da wayannan jagorori, kuma suka ɗauko rahoto mai faranta zuciya na ganin haske na samun hanyar sulhu da warware matsalar ba ta yaƙi ba, wanda na sanya zuwa yanzu suna ƙoƙarin su isar da wannan rahoton zuwa ga shugaban ƙasa. To ba rahoton ne zan gaya muku ba, wannan aikin kwamiti ne ta gabatar wa shugaban ƙasa da rahoton, sannan kuma shi ya ga matakin da zai ɗauka. Amma a daidai wannan gaba, shi shugaban ƙasa da ya bada wannan dama, ya buɗe wannan ƙofa a daidai lokacin da shugabannin ƙasashe na ECOWAS, musamman waɗanda suke renon Faransa, kowa ya ga taron da suka yi, kuma ya ga irin yadda suka fusata, suna nuna cewa sai dai a je a kai yaƙi. Amma shi shugaban Najeriya ya ce a kamin a gama yaƙi sai an bi duk hanyar da za a ga an warware matsalar ta hanyar sulhu ba ta yi ba kamin a yi maganar yaƙi. A nan gurin ya nuna jaruntaka. Muna addu'a Allah madaukin sarki ya taimake shi akan wannan manufa tashi. Haka nan akwai Alhaji Mele Kyari, shugaban kamfanin Najeriya na NNPC, ya taka rawa mai yawan gaske domin ya ga an samu wannan nasara. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Jama'a barkanku, ɗimbin gaisuwa mai talin albarka.